Yanwa akwai abubuwa da yawa. Abubuwa da yawa waɗanda fima labudda mu dinga jin tsoron Allah cikin abin da za mu furta. Saboda ƙarerayi da ƙazafi ga wani musulmi wai don kai kurin a zo abu taka aƙidar wannan ba inda zai kai mutum, kuma Ubangiji Subhanahu Ta'ala ya san komai kuma yana kallon kowa. To ala ayi hal mu ba za mu yi wa kowa ƙazafi ba, ba kuma za mu faɗi komai ba illa abin da muka sani wannan al'amari na aƙidar Shi'a ita ce za mu bayyana, kuma mutane duk abin da muka bayyana a yi mana hukunci da abin da aka ji daga bakinmu. Shi yasa muka ce wannan darasi za mu ambace shi da sunan aƙidarmu daga bakinmu. Wato kenan aƙida ce tamu, amma ba wai yanda waninmu ya zo ya faɗe ta ba, a'a a ji ta daga bakinmu. Mu yanda muka faɗa abu, to kada a yi mana ƙarin gishiri a kai, kada kuma a faɗa abin da ba haka muka ce ba. Saboda haka ƴan uwa, a kowane lokaci abin da nake so nuna mana kenan cewa duk wani abu da za a ji to a mana hukunci da abin da aka ji daga mu. Wannan darasi na aƙidarmu daga bakinmu insha Allahu za mu dinga kawo shi duk sati, kuma duk wanda yake son ya san aƙidar Shi'a a haƙiƙa to ya dinga bibiyan wannan darasi insha Allahu. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mutum ya kasance zai bibi wannan darasi amma tare da buɗaɗɗiyar zuciya. Buɗaɗɗiyar zuciya ta yanda ya zai ji abin da mu muka faɗa a kan kanmu, abin da muka ƙudirce a zuciyarmu, ya kuma yi mana adalci a cikin cewa lallai abin da muka faɗa ɗin nan shi ne abin da muke kai. Babu ƙari, babu ƙazafi, babu wani abu wanda yake ba haƙiƙa ɗin ba kamar yadda muke jaddadawa.